sannan ga gadar siraɗi, sannan ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan gadon mulki da isa. Ba wanda zai haye siraɗi sai da addu'ar manzon Allah. Sannan ga mala'iku na azaba, 'yan wuta ne su dama, kana dannawa za su bi ka ciki. Su ba tsoron wutar suke ba, su da wutar aka yi su, zabbaniyawa. Kana jin sunan da ƙarfin shaddan nan ka san buguwa za ka yi. To su ne idan ka zo shigewa siraɗi suna kallon ka, ba mai kula ka, amma amana tana nan gefen, zumunci yana can gefen. Idan ka zo shigewa sai amana taimaka shaida da cewar wane ya rasulallahi, wane ne dan wane jikan wane dan gari kaza kabilar kaza ya kiyaye ni amana bai ci ni ba. Sai manzo Allah ya sa mu albarka. Sai zumunci ya ce wane ne dan wane dan kabila kaza, ni zumunci ne masa shaida ya kiyaye ni bai ci ni ba, bai wulakanta ni ba, bai cuce ni ba. Sai annabi ya kuma sa maka albarka, sai a ce maka bismillah kawo. Sai manzo Allah ya ce sallim fulanan ya rabbi sallim fulanan. Annabi ya ambaci sunanka ya ce Allah kubutar da shi. To mutum yana hawa sai kawai sai dai ya ji shi fu a kafaɗin mala'iku an haye da shi. Amma wallahi idan amana ta ce wa wannan kasan amana ba ta ba da shaida ba, ko ta shaida ka cita, ko zumunci ya ce wannan ya yi min rashin mutunci, ya cuci yan uwansa, ya yi kaza ya yi kaza, ya ci ni ya rasulallahi, to an gama. To kasan nabiyun rahmati, duk laifin bawa inda annabi zai kallo shi ya haye. To kudura ta Allah sai a yi sama da gadon ma'aiki kamar remote, sai a juyar da ma'aiki, sai gaba ɗaya sai annabi ya yi wani wajen, sai ka zo shiga aka ci ubanka. Wallahi sai an ratattaka ka, don annabi baya kallo. Da annabi zai kallo duk laifinka sai ka haye. Don sallim ɗin ko da bai ce sallim ɗin ba, shi ne salamu, shigewa za a yi. To duk wanda ya zo shiga siraɗi wallahi sai amana ta yi masa shaida, sai zumunci ya ma biyun nan mu kiyaye su. Zumunci yadda ake rukun sakainar kashi ake wasa a haƙƙin 'yan uwantaka, wallahi wannan matsalar ba ƙarama ba ce. Don dai ka san ko ba komai saba zumunci da cin mutunci a zumunci, number one matsalar shine fada kake da iyaye kawai. Don yayin da kace za ka cuci ɗan uwanka, ai da iyayenka kake, su suka haɗa. Ɗan uwa ya maka ka tuna uwa da uba ka yafe ka haƙura ka ƙyale. Sannan a zumunci a ci maka mutunci shine nasara, ba kai ka ci mutunci ba. Ka yi haƙuri ka jure, ai ma sharri ai ma ƙage, ai wannan hukuncin ma ba sai an je lahira ba, ko a bayyane yake.